zo kina ta ihu wai a TikTok wai kin kasa bacci wai gida ga ki a gida ƙarya ne wallahi ba kya gida dan da kina gida na rantsi da tsarkin mulkin Allah da kin shiga hannu yau kwanan ki biyu kina gudu wallahi kuma kin san su waye suka zo neman ki wallahi karki ma ki dina sharri kake kowa sharri yan sanda ne kuma kin sani ba wai baki sani ba abinda nake so ki gane wannan match din da kika taro kika ce a buga shi wallahi sai an buga shi tunda kika ce a buga shi wallahi sai an buga tsohuwar banza tsohuwar hofi ƴaƴanki hudu ashe duk wa'innan da kika nuna mi danki da bakin shi ya faɗa a police station da bakin sa danki ya faɗa a police station ba wai dole aka yi masa ba shi ya faɗa kuma kin ce an watsa miki acid ko an ebo ƴan daba guda biyu kin isa ki ai miki hayan ƴan daba a wallahi baki isa ba wallahi haba da Allah haba hukuma ce kawai kika gani kika razana gaba daya wai baki san ko ina ba amma shine kika kusa taka dan sanda kike ihu kike kuka a bakinki baki ga me a cikin bakinki ba kin je kin gama shan refanol duk bakinki roci ne jama'an duniya ku tsaya ku kalli bidiyon bakinta duka roci ne a bakinta wai kina kuka hawaye ya ki sauka a idaninki bakinki duk roci kin yi wa tima makamashi sharri kin yi wa 'yan sanda sharri ba matsala match din da kawai shi za a buga ba fashi ne kawai kin gane ku babu fashi kawai tunda kin ce a buga za a buga shi kin gane ku babu matsala amma abin da nake so da ke ya kamata a ce idan zaki bidiyo kin gane kina cewa ke masoyiyar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za mu ce ƙarya kike ba tunda soyayyar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciya take amma bai kamata ki rinka faɗin ƙarya da gaskiya ba dalili da isa na ce kin faɗi ƙarya da gaskiya wai kin je police station 3 wace iriyar waya ce baki buga ba wace iriyar waya ce baki ba wani irin sharri ne baki wa 'yan sanda ba wani irin sharri ne baki wa tima makamashi ba wallahi sai mun buga match din nan